Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka saba, yau muna da fim da suna da Cima Zamne. Wannan fim ne da kamfanin da kai ta fasara shi. Ga waɗanda ba su kalle shi ba, ya kamata su biyo mu daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe ta yadda za su samu bayanan ta da su samu wannan fim insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alama ƙarara a duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryen za ku same su akai insha Allah. Kamar da muke muku bayani a kowane lokaci, group mu na VIP kenan insha Allah. Yau mun ɗauko kaɗan daga cikin bidiyo wanda a cikin group namu na VIP wanda ba za ka same su a YouTube ba. A cikin group ne kadai za ka same su na VIP. Dama ce ta samu ta yadda za ku samu fina-finai cikin sauƙi ba tare da kun samu kullum sirrin ba. A cikin group ne na VIP kadai za ka samu wa'annan fina-finai. Da zaran fina-finan sun fito za ku same su akan lokaci insha Allah. Waɗanda ke bukata kenan za su iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp wanda muke saka muku. A cikin ne kadai za ku samu fina-finan ingantattu masu kiliyan masu kyau a cikin group namu na VIP. Fina-finai ne muke saka daga kowane kamfani, waɗanda ke bukata za su iya wani magana ta private da lambobin da muke sakawa ta yadda za ku samu fina-finan na VIP insha Allah. Muna saka muku link na group mu na Telegram da na WhatsApp ta yadda za ku iya shiga ciki, za ku iya mana magana insha Allah. Wannan da suka shiga cikin group na WhatsApp kenan su iya mana magana ta private da za mu gaya musu da yadda za su biya kudin su sai su shiga cikin group na VIP ta yadda za ku samu fina-finai insha Allah. Wannan fim ne na da kyau ga wanda bai kalla ba kenan, ya kamata ya kokari ya zo ya kalla ta yadda ba tare da ya samu kullum sai ba insha Allah. Dama ce ta samu ga mabukata kallon fina-finai na Indiya Hausa insha Allah. Dama ta samu kenan ta yadda za ku samu fina-finai cikin sauki ba tare da kun sha wahala ba. Lambobin kaɗai za ku ɗauka sai ku yi magana ta yadda za ku samu fina-finai ingantattu masu kyau daga kowane kamfani insha Allah. Mun gode, masu bukata kenan sai mun ji ku insha Allah.